mai nishadi comedian. Directed by Abdul Salih. Cameraman and edited by Abdul Salih. Present. mutanen gida Allah ya amfana Allah ya amfana ban yi da Allah ya amfana masa na gode sai addu'a kai malam biskit ba Allah sai ka bani biskit ina dan ba malam ne gaisuwa sai sata ka biyo baya ka gaina mun hankali biskit na ba biskit na ajiye ka zo ka dauke shi da malam wannan bari bane a'a malam ka san me ka gani da kani sai ne ga ɗarin jikina wallahi alkhairi ban Allah zo mutum